yawa kamar yadda ni mana bayani yanzu zan cire na OBS din gaba yadda kowa zai fahimci yadda abun yake ba tare da ya sha wahala ba da farko bayan ka taba cin alamun wajiru ka zo nan abin da zaka rubuta shine zaka rubuta amount din da zaka debe USDT amount nawa kake so ka cire bayan ka taba kamar haka mu ga already mun ga muku USDT takwas ne shine minimum wajiru bayan mun taba 8 USDT sai ka saka found password ɗinka yawa na musa na found password kamar yadda kuke gani bayan mun rubuta ka har haka kamar za ka rubuta naka already kaga phone number ne nan abinda za ka yi kawai sai ka yi ƙasa bayan ka yi ƙasa za ka ga wannan sauran bayanin abinda za ka taba shine sai ka taba alamun wannan wajiru ɗin yawa yayi wajiru kamar yadda muke gani za mu jira na dan wani lokaci 6.5600 da yake sai an cire na charge yawa yanzu yana ga mai kallo zai fahimci wannan abun deposit successfully wannan shine message din da suka yi mana daga ƙarshe mun gode da